Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ya iya da ƙara ta'azzara. Tsallake rijiya da baya da muke ta yi a wannan ƙasa da kuma masifu kala-kala da suke ƙara tunkarar mu, inda muke ƙara miƙa dukkan lamuranmu zuwa ga Ubangiji. Barka da warhaka mai sauraro, sannunmu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Sarauniyar Kannywood TV. Kuma mai sauraro, idan har wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a kodayaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu, inda a yau wannan faifan bidiyo da kuma kundin wannan rahoto yake tafe a gare ka. Idan har muka yi duba yadda a cikin yanayin da 'yan uwan musulmai suke ciki a yamma maso arewacin ƙasar nan, lalle mu ma kanmu sai mun koka a kanmu dangane da wannan lamari. Ta yaya ne gwamnati take barin waɗannan abubuwan suke faruwa a cikin wannan ƙasa? Duba da yacca ma ake ganin an magance lamarin Boko Haram a cikin wannan ƙasa. Duk da dai wasu na yaɗa raɗe-raɗin cewa imma gaskiya ne cewa ta'addancin Boko Haram ba kashe ta aka yi ba, kawai dai wa'adinta ne ya cika. Imma dai hakan ne dai, Ubangiji ne ya mana maganin waɗancan. Kuma a yanzu ma neman tallafin Ubangijin muke yi domin ya mana maganin waɗannan. Bayan da wancan ne aka samu kwatsam a waɗannan cikin shekarun, ko kuma in ce a ɗan waɗannan lokuta, ta'addancin Bello Turji ya mamaye waɗannan jihohi kuma ya tsunduma su a cikin halin ƙaƙani-ƙayi. Wannan lamari ya tayar da hankulan al'umma da dama, inda wasu suka rasa farin cikinsu na gidan duniya gabaki ɗaya, inda wasu sun rasa iyalansu, muhallinsu da kuma 'yan uwansu, wasu kuma sun rasa 'ya'yansu, inda wasu dangin ma rangatakaf ba a san inda suke ba dangane da waɗannan lamari da ke afkuwa kullum a cikin wannan yankuna. Duba da yacce wannan lamari yake ta ƙara ta'azzara ne kullum, muka tuntuɓi ra'ayoyin al'umma da dama dangane da wannan lamari, da kuma jin ta bakinsu domin tofa albarkacin bakinsu akan wannan lamarin da ke afkuwa bisa wannan tasha tamu mai albarka. Kuma mai sauraro, kana da damar turo da saƙonka na kai tsaye bisa wannan tasha tamu mai albarka domin jin ra'ayinka da kuma albarkacin bakinka, haɗe da addu'ar da za ka yi bisa wannan ƙasa. Allah ba mu zaman lafiya. Wannan lamari na rashin imani da ta'addanci ya daina afkuwa a cikin wannan ƙasa. Mun yi duba da saƙon wani bawan Allah da yake cewa Allah ba azzalumin bawansa ba ne, ba kowa abin da yake nufi ba shi kenan, a'a. Duba da yadda ake ɗaukan yarda na magance matsala ake ɗaura wa ɗan adam, ma'ana gwamnati, ba ita ce za ta magance komai ba, roƙon Ubangiji ne kawai magani.